gagara. Kana iya cewa wani lokaci an gagara, amma ka sani akwai laifin da muke yi wa Allah matukar ba mu gyara ba. Ko duk arzikin jazirar larabawa aka hada mana a ƙasar nan, ba za mu iya fita a cikin kuncin da muke ciki ba. Ai yanzu kuncin rayuwan ba wai babu kuɗin bane, akwai albarkan Allah ya ɗebe. In ko ba mu tuba zuwa ga Allah ba, Allah ba zai da shi ba. Babu al'umma da ta saba Allah wallahi ta ji daɗi a duniya, babu ita. Babu al'umma da ta saban Allah, Allah bai jarrabe ta ba. Mutanen annabi ludu luwadi kadai suka yi, luwadi suka yi. Wa lutan id qala li qaumihi ata'duna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Wallahi akan luwadi Allah ya dirkake su. Ba a luwadi a yanzu. Mutanen annabi shu'aibu tauye mudu kawai suka yi, awu suka tauye, akan wannan Allah ya halakar da su. Ba a tauye mudu a yanzu. Mutanen annabi sale dabba suka kashe akan taguwa, Allah ya halakar da su. A yau ana kashe innocent mutane, kuma Allah ba zai jarrabe mu ba. Duk laifin da aka yi wa Allah ɗaya ke halakar da al'umma. Yau duk laifin mun hana muna yin su. Babu laifin da aka yi wa Allah da yanzu ba ma yin sa a tarihin duniya, kuma Allah ba zai jarrabe mu ba. Har muna da ta akwai dan adam da zai cire mu ba mu koma zuwa ga Allah ba. Ba za mu duba abin da muke mu gyara ba. Wani dan adam zai iya cire mu a cikin abin da Allah ya samu. Muna luwaɗi, an halakar da al'umma akan luwaɗi. Ana zina, Allah ya halakar da wasu akan zina. Akan taguwa dabba aka kashe, aka zalunce ta, akan ta Allah ya halakar da mutanen annabi Saleh. Mutane nawa dai basu ji ba su gani ba aka halakar da su. Allah ba zai jarabe mu ba. Mutanen annabi Shu'aibu mudu suka tauye, Allah ya halakar da su. Wane mudu ne ba a tauyewa? Duk laifin da aka yi wa Allah mun hada total muna yi, har muna yin laifin da a tarihin duniya Qur'ani bai ce mana wata al'umma ta tauye wa Allah subhanahu Allah ba. A cikin yanzu a tarihin duniya ba a taba ba mu labarin al'ummar da ke yanke bangaren jikin mutane ana sihiri ba. Ana sihiri, ana tsafi, yanzu ba ma yi. Allah bai ba mu labarin wata al'umma a duniya da namiji ke auren namiji ba, sai dai a ce sun yi luwaɗi. Yanzu ana yi, aure ake daurawa, har a Najeriya an yi auren. Allah bai ba mu labarin mace ta auri mace ba. A yanzu ba a gay marriage ne? Ba ma jin masu gay marriage suna ce za su zo House of Reps da Senate sai an ba su dama sun ci gaba da yi. Qur'ani bai gaya ba duk al'umma ta yi wannan laifin ba. Duk sun Allah ya halakar da su. Me yasa muke zaton cewa in ba mu koma zuwa ga Allah ba za mu samu mafita? Wallahi ba za mu iya samun mafita ga kuncin rayuwa ba sai mun tuba zuwa ga Allah, saboda Allah cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja situation din mutane, wallahi sai sun canja da kansu. Idan muka canja, Allah bai canja. In ba mu